da ku a daidai wannan lokacin da zamu gabatar muku da labaranmu na yau Laraba. Muna 29 ga watan Safar shekarar Hijiriya ta 1443 wacce ta yi daidai da ranar 6 ga watan Oktoba shekarar miladiya ta 2021. Masu kallon da sauraron mu tare fatan kun wuni lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran, inda zamu fara bayyana muku da cewa shugaban jamhuriya Alhaji Muhammad Bazoum ya gana da jakadan kasar Faransa a Nijar Alexandra Garcia. A yayin wannan haduwar dai sun tattauna da hulɗa da dangantakar da ke tsakanin kasashen biyu, wanda a ciki sun kawo zance na wajen shirye-shiryen taron nan da za a gudanar da shi a kasar Faransa, taron da zai hada wakilan kungiyoyin fararen hula na kasashen Afirka. Za a gudanar da taron ne a birnin Montpellier na kasar Faransa a ranar 8 ga watan Oktoba mai zuwa idan Allah ya kai mu, yayin da jamhuriyar Nijar na ɗaya daga cikin manya-manyan gayyatattu, wanda ake sa ran akalla mutum 20 na kungiyoyin fararen hula za su halarta a wannan taro da zai gudana a kasar ta Faransa. Shugaban jamhuriya Alhaji Muhammad Bazoum ya gana da tawagar kungiyar 'yan kasuwa ta ƙasa. Ko menene makasudin wannan ziyara a fadar shugaban kasa? Alhaji Ila Hatimi Mai Aya shine shugaban kungiyar 'yan kasuwa, ya yi mana ƙarin haske kamar haka. Rankwantar ne wanda yake bisa jagorancin sandika national da commerçant du Niger muka tambayi wannan rankwantar. In kun kaɗu diba duka 'yan kasuwa ne na jihohi guda 8 gabaki daya, su ne suka zo suka wakilci wannan zama tare da shugaban kasa. Kuma wannan zama mun tambaye shi ne bisa ga matsaloli waɗanda sun ka taso bisa ga fakatir certifi, wadda akwai wata na'ura wadda an ka ce kowane ɗan kasuwa ya sai wannan na'ura ya yi istale cikin inda yake kasuwanci, don saboda duk fakatir za ka yi sai ta bi ta wannan na'ura. To shine 'yan kasuwanmu na ƙasa gabaki ɗaya waɗanda suke basu fahimci wannan na'ura ba ta fakatir sartifi. Don kasance mun zamana mun yi nazari mun yi tunani mun ga akwai matsaloli kwarai da gaske bisa ga wannan na'ura, bisa ga wannan fakatir sartifi. Shi yasa da sunan 'yan kasuwa gabaki ɗaya muka ɗauki randebu da shugaban ƙasa yi mana akwardi, mun nemi shi godiya kwarai da gaske, mun zo mun tattauna da shi kuma mun fahimci juna. Dukkan koke-kokenmu an ɗauke su an kwanta, kuma tun gobe za mu fara zama tare da minista na finance saboda mu gani da mutanen amfo da direction general da duwane, saboda duk matsaloli na 'yan kasuwa mu zamana mu tattauna su. Kuma shugaban kasa ya ce a yi kokari a ciwo kan waɗannan matsaloli don saboda kasuwanci da 'yan kasuwa su zan sun sami sa'ida a cikin wannan farfajiya ta ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar. Ganin mahimmancin wannan haɗuwar da shugaban ƙasa ya yi da 'yan kasuwa, an samu halartar shugaban gwamnati firaminista Uhumudu Muhammadu da ministan kula da sha'anin kudin kasa Ahmed Jidud. A ɗaya sharin kwa sai mu sanar da ku cewa shugaban majalisar dokoki Alhaji Sani Omar ya gana da jakadan jamhuriyar musulunci ta Iran a Niger, Dr. Mahmud Kurdist. To ko menene makasudin wannan haduwar? Makasudin wannan ziyara ta jakadan jamhuriyar musulunci ta Iran a Niger shine mika safifiyar gaisuwa ta shugaban kasar Iran, sannan sun yi godiya ga shugaban majalisar dokokin Niger game da halartar da ya yi a bikin rantsar da sabon shugaban jamhuriyar musulunci ta Iran, wanda ya wakilci shugaban kasar Niger Alhaji Muhammad Bazoum. Haka zalika sun tattauna akan hurɗar da ke tsakanin ƙasashen biyu, tare da ƙarfafa hurɗar ta tsakanin majalisar dokokin jamhuriyar Nijar da ta jamhuriyar musulunci ta Iran. Sannan sun yi amfani da wannan dama inda ya gabatar da saƙon gayyatar majalisar mata ta 'yan majalisar dokoki da su kai ziyara a ƙasar Iran domin ƙarfafa hurɗa a tsakanin majalisun dokokin na ƙasashen biyu. Haka zalika a yayin wannan haɗuwa sun tattauna akan ƙarfafa zumunci na wannan gungun abuta da ake ce da shi tsarin da ake ce ma Group Amice Niger Iran. Daga ƙarshe jakadan na ƙasar Iran a Niger ya jaddada cewa a shirye suke su ƙara ƙarfafa hurɗar dangantaka a tsakanin ƙasashen biyu. Sannan jakadan na ƙasar Iran a Niger ya faɗi saƙon shugaban majalisar dokokin jamhuriyar musulunci ta Iran da cewa lalle duk lokacin da aka aika masa
goron gayyata a shirye yake da ya kawo ziyara a jamhuriyar Nijar domin ƙara danƙon zumunci a tsakaninsu. A nashi bangare kwa mai shiga tsakani na ƙasa cewa da mediator de la Republique Maitre Ali Sirfi Mega ya gana da jakadan ƙasar bai yi ba a Nijar. A yin wannan haɗuwar dai sun tattauna akan mahimman batutuwa da suka shafi dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu. Haka zalika sun tattauna akan ƙarfafa matakan tsaro da kuma bunƙasa ilimi da bunƙasa sha'anin kiwon lafiya da tarbiyya. A zancen sun kawo zance na kawo ƙarshen auras da ƙananan 'yan mata a ƙaramcin shekaru. A ɗaya sharin kwa a jiya ne aka gudanar da shagulgular raya ranar zagayowar ranar malaman makaranta ta duniya wace majalisar ɗinkin duniya ta keɓe domin duba irin yanayin ayyukan malaman makaranta ta yadda za a nemi hanyoyin kyautata musu. Da yake tofa albarkacin bakinsa, daraktan kula da sha'anin ilimi na nan birnin Yamai, Malam Muhammad Bukar Kulimi, ya ce a Nijar gwamnati ta ɗau dukkanin matakan da suka kamata a ɗoka. President Excellence Mohamed Bazoum ran da aka rantsar da shi ya faɗi zancen nan, kuma tun ranar nan kullum duk abin da zai yake yi sai ya ambici abin da yake game da ilimi, kuma yana cikin shawara kuma yana cikin ɗauka matatakai. Kenan shi president de la republique deja yau in aka yi rafkana ya haɗu da mutane da yawa, kan masu hannu da shuni, kan ita gwamnati da kanta, kan a sauran abokan hulɗa cewa da societe civil. An shiga wannan aikin, an fara shi kenan. Tunda an fara shi kenan, in kowa yadda na faɗa ma ya mai da hankali za a gani me ya cancanta. Tunda ba ilimi kaɗai ba ne yau ke fuskantar matsala. Ƙasanmu yadda kuka sani tana da wa'ansu matsaloli, in ka ɗauki fannin tsaro da sauransu, kuma kowanne yana so a kula da matsalan da yake fuskanta. Amma tunda shi harkan ilimi na sawun gaba, kenan kaɗan-kaɗan in aka tsaya aka yi nazari, kuma ana cikin nazari, kenan za a ga yadda za a tallafa masu malamai makaranta, ya zamanto in ba su da kayan aiki a basu. Ita gwamnati kun gani yanzu da mun kai rantare duk faɗin Nijar, mu a nan jihar Niamey an ba mu kayan aiki, mun ba yara. A cikin akwai kayuka, akwai livrori, akwai sauran kayan aiki. Ana nan ga gina kilasoshi na siminti, ana nan inda babu siminti an ba masu gari cewa da meri da su da uwaye su ga yadda za a yi kilas a kai tabulban duk faɗin Niamey, duk wanda ya lalace ana nan ga gyara shi. Yanzu sai a ce ma a takaice abin da ya saura a wajen gyaran tabulban ɗan kalilan ne. Kwanakin baya kun gani da gwamnan jiha mun fita mun zagaya cikin gari, mun je mun ga inda akwai shance wanda suke tsaye, mun yi kiran entrepreneur, mun fara magana da su. Akwai wanda sun ka kawo nasu gudunmawa fi sabilillah cewa da kaman ONG, wa'ansu sun yi sun kare, wa'ansu suna cikin yi. Akwai inda ba a samu haka din ba, directement mun yi tushen 'yan meri sun je sun yi class. A yau da safe ma akwai inda muka je muka gani an yi class, yara sun fara shiga cikin class, akwai inda suka fara aikin su deja sun fara a yau da safe mun tayi. Kenan kaɗan duka matsalan da ke abinda gwamnati ke iya tana yin su directement, abinda meri ke iya ta yi, abinda uwaye suna iya, paske kun san shi harkan ilimi yadda na ga muku da gwamnati da uwaye da hukumomi daban-daban, cewa da wa'ansu collectivité territorial ko ONG ko association, kowa ya kamata a ce iyakawa nasa gudunmawa. Paske abinda shugaban kasa ya sa gaba a tantamna da mutane, a san miye, a ba ma mutane daman su yi magana, su ce ga matsalar da muke fuskanta, ka za a samu solution. Don ina tsammani wanga niyya
da gwamnati ta ɗauka zai zamanto nan da 'yan shekaru kaɗan matsaloli masu damunmu yanzu mafi yawa za a samu a daidaita su, kuma wannan daidaita matsalolin nan shi zai ba da daman ba wa malaman makaranta su yi aikinsu yadda ya kamata. Ya zamanto in wata ya mutu kowa iya da albashinsa daidai wa daida yadda ya kamata. Na biyu, ya zamanto akwai kayan aiki. Kayan aiki shine cewa da class da furniture da manual da sauransu, duk abin da ya kamata, kayan aiki wanda za su yi aiki da shi, abin da za su gaya ma yara su fahimta. Kenan in aka samu aka bada wannan, in akwai kayan aiki, mutane suna da nasu albashi, in akwai kwanciyar hankali, ina ji babu wani abin da zai damu mutane, kenan sai aiki. A ranar Asabar inda ta gabata ne magatakarda na gundumar Balbaza ya jagoranci wata kwamfalar cin kofin kwallon kafa na tsakanin matasan Malbaza da gidan Idar. Abdurrahman Isaka na dauke da karin bayani. A wurin wannan gasar kwamfala mai lakanin suna garkuwa haɗe da ba da tukuici na kayan karatu ga yara wanda sun ka samu jarabawa ta BAPC shekara 2020-2021 da ta hada matasa na garin Malbaza da gidan Idar. Ta samu halartar magabata na bariki da na gargajiya da al'umma mai ɗimbin yawa. A garin gidan Idar kowace shekara garkuwa yana shirya irin wannan kwamfala tsakanin matasa na gidan Idar da kewayenta. To yau Allah ya kawo ƙarshen wannan gasa, kuma abinda za mu ce magarkuwa Allah Ubangiji shi mishi albarka domin irin tallafin da yake kawo a garin gidan Idar. A matsayin shi na ɗaya daga cikin 'ya'yan Malbaza, tsohon magajin garin Malbaza shi ma ya nashi huruci na nuna farin cikin shi sosai game da wannan haɗuwa. Wannan taron da ya tara mu shine samarin da ke nan za su haɗuwa su yi kwambala ta ƙarshe, domin an yi ta cikin wannan ruwa kuma gashi an kawo ƙarshe. Insha Allah za a yi wannan kwambala ɗin, amma abin da za mu cewa wannan kwambala ɗin nan gida guda na take, gida guda shine gida Idar. Kenan in wanda duk ya ci dai gida Idar ce ta ci. Abin da muke son a yi anishuwa, kenan a fara lami lahiya a ƙare lami lahiya. A wurin wannan gasar da ta hada ekip guda 5, wasar da ta kare an yi final tsakanin Kagani da su da Garkuwa FC, a yayin da Garkuwa FC ta ci Kagani ci 4-0. Garkuwa FC ta samu kofi da zunzurutun kuɗi jika 50, ta biyu ita ce ta samu da jika 40, ta uku 35, ta hudu ta samu jika 30, ta biyar ta samu jika 25. An ba da tukuici da lambobin yabo da dama. Mu sanar da ku a ƙarshe da cewa faduwa ta yi daidai da zama, kayayyakin lakwal sun zo daidai lokacin da ake buƙatar su komawa makarantun boko shekara bana ta 2021-2022. Gwargwadon labarin da ya sauka kenan a maraicen yau a gare mu, a madadin ma'an da suka taya muka gabatar da shi, ni da na shirya na gabatar ke muku fatan mu kwan lafiya. Assalam.